Tufa wata sabuwa yanzu Adamu Ashaka soja mai wa'azi ya fito ya yi kaca-kaca da Ali Jita bayan ya nuna cewar lallai ba zai ba talaka 'yarsa ba. Sai dai wannan magana da shahararren mawaƙi ya saki na masana'antar Kannywood ta jawo cece-kuce. Yana daga cikin dalilin da ya sa Adamu Ashaka ya fito ya maida martani mai zafi a kan Ali Jita, ganin cewar ya ce ba zai ba talaka 'yarsa ba, inda wannan babban malamin addini ya nuna cewa lallai ko da wani lokaci abin da ya fi kamata shi ne mai addini ne ya kamata a ce Ali Jita ya ba auren 'yarsa ba mai kuɗi ba. Wanda kuma yanzu mutanenmu kwata-kwata idan ka zo neman aure lallai ba ana duba addininka ne ba ko mutuncinka, ana duba menene ka samu na duniya, wace irin mota ka zo da shi, wace kuma irin waya kake riƙewa, sannan kuma wane ne babanka a masu kuɗi. To abin da mutanenmu suke dubawa yanzu kenan, domin ni na tabbatar a zahiri in dai ba an samu kuskure ba, yanzu mutane da dama yanda suke ɗaukar Dangote a ɓangaren ba da aure da matuƙar wahala su ɗauki wanda yake babban malamin addini a haka da mutunci da daraja da komai. Domin yanzu in an zo aure lallai an san cewar an fi ganin mutuncin mai kuɗi, in kuma an dawo ɓangaren karantarwa ne an fi ganin mutuncin malami. To ka ga ko a zahiri lallai wanda aka fi ganin mutuncinsa shi ya kamata a ba aure. To amma ni na tabbatar yanzu ko da mutum zai yi karatu ya kai kamar babban malamin addini Sheikh Kabiru Gombe, sannan kuma ga mai kuɗi kamar Dangote su fito neman aure, wannan yanzu abin kunya da zai iya faruwa. Za ka ga ko da gidan malamai ne wannan 'yar take, to a ƙarshe wannan kamar Dangoten shi za a ba, inda kuma za a ga a nan ɓangaren an yi warayya an ƙi ba wanda ya riƙe addinin Allah. Abin da ke faruwa kenan. Kuma shi Ali Jita tunda ya fito ya faɗi wannan kalma, an samu wasu da dama sun fito sun goyi bayansa, inda suke gani lallai Ali Jita shi fa bai yi munafunci ne ba, abin da ke ransa ne ya fito ya faɗa. Ana ganin wannan ba abu ne wanda ya kamata ma a tsaya ana cece-kuce da shi ba, ko kuma a ce ana zaginsa, domin dai irin wannan ra'ayi na riƙau mutanenmu da dama suna da shi, sai dai wanda nashi ya fito fili kawai shi za a fito a zaga. Domin ne kowa ya sani cewar yanzu ko da mace za ka ga 'yar talakawa ce, to lallai gurin da ake ta samu miji mai kuɗi sai ka ji an ce lallai za ta huta. Mutane ba ruwansu da addininka ko kuma rashin addininka, abin da ake buƙata ko da wani lokaci ya zamanto dai kawai ka samu kuɗi. Abin da mutanenmu suke guri kenan. Kuma ba wai Ali Jita ne kaɗai ba, wanda ƙwanda shi yanzu Ali Jita a wani ɓangaren za ka iya cewa lallai shi ya samu ya tsallake, tunda bakin gwargwado Allah ya rufa masa asiri, yana da gidaje, yana da motoci, sannan kuma yana da sana'o'i daban-daban wanda yake yi banda wannan harkar waƙa. Domin yanzu ko wannan shirin da ya ɗauko na zauren Ali Jita shi kaɗai kuɗaɗen da zai dinga samu a kamfanin kafafen sada zumunta, da lallai ba ƙananan kuɗaɗe ne ba, banda sauran abubuwa da dama wanda kuɗi suke shigo masa. To kaga kuwa yanzu duk tunaninsa ma akan talaka yanzu ya riga ya ƙare, ba ta wannan yake ba. Kuma ba wai Ali Jita ne kaɗai ba yanzu bai zai ba talaka auren 'yarsa ba, a'a yanzu ka gaya min a cikin shugabannin ƙasar nan mutum ɗaya wanda zai ɗauki 'yarsa ya ba talaka, ko kuma ka gaya min a cikin manya-manyan masu kuɗin nan ƙasar nan tamu wanda zai ɗauki 'yarsa ya ba talaka. Shi fa mafi yawanci za a ga talaka wanda zai bashi aure sai wanda yake talaka ɗan uwansa, wanda kuma shi ma da zai bashi auren nan tabbas ya tabbatar da cewa babu wani mai kuɗi da zai zo ya aura. In ma ya gurin mai kuɗi ya ga dai lallai mai kuɗin bai zo ba, to kaga kuwa dole ya haƙura ya ba talaka 'yan uwansa. To amma na tabbatar yanzu da a ce yanzu ko da 'ya'yan talakawa ne a ce lallai masu kuɗi suna fitowa neman aurensu, wanda cewa lallai masu kuɗi za su iya aure su duka, kai talaka da baka da kuɗi to ni na tabbatar ba za ka taɓa samun matar aure ba. To amma ina, shi yasa ka ga duk abin da Allah zai yi yakan yo shi da yawa, domin duk abin da aka ce yanzu an yi shi kaɗan to lallai al'umma za su takura, kuma ba ƙaramin matsala ne za a shiga ba. Domin yanzu idan a ce yanzu lallai matan an yi su 'yan kaɗan ne kuma aka samu irin wannan mahatsatsauran ra'ayi, to da dama za ka ga lallai aure zai gagari talakawa, wanda kuma a ƙarshe sai dai ka ga ai ta fyaɗe-fyaɗe iri-iri. Tunda a yanzu ɗin ma za ka ga ana samun wanda za ka aura a cikin talakawan ma ana samun matsala ko da wani lokaci. To ga ina kuma an samu irin wannan masu mummunan ra'ayin wanda za su fito ƙuru-ƙuru su ce lallai ba su taɓa ba talaka 'ya'yansu ba, sai dai shi wannan babban malamin addini Sheikh Adamu Ashaka.
kowa ya san mutum ne lalle wanda bai da boyewa, duk in ka fito kai kuskure to zai fito ya gaya ma kuma zai ragargaje ka. Wannan babban malamin addini Sheikh Adamu Ashaka ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, domin tun daga kan shugaban ƙasa ko gwamna ko wani abin da ya kama da haka a mai mukami a gwamnati, to za ga Adamu Ashaka lalle bai boyewa, zai fito fa ya gaya ma gaskiya, lalle abin da kake lalle ba daidai ne ba kuma ya kamata ka gyara. Wanda kuma irin waɗannan kalamai da Sheikh Adamu Ashaka yake fitowa yana faɗa, kalamai ne wanda wani lokaci lalle suke jawo mutum matsala, musamman a ƙasar nan tamu Najeriya, inda da ka fito ka faɗi gaskiya sai ga an turo jami'an DSS mota 2 ko mota 3 da manyan bindigogi, inda za a zo a zagaye gidan da kake ciki, a ƙarshe a kama ka a tafi da kai. Kowa ya san haka tana faruwa, amma idan ɗan bindiga ne mutum zai fito a kafafen sada zumunta ya zagi duk wanda ya ga dama, sannan kuma yana cewa yana garkuwa da mutane na kashewa, amma za ga wannan jami'an DSS ba za su taɓa zuwa su kamo shi ba, saboda shi an san akwai bindiga hannunsa, lalle kuma shi bai bin doka. In ka kuskura kace za a kama shi, to lalle fa shi ma yadda ka kawo mishi hari haka zai kai mu hari, a ƙarshe kuma shi zai iya halaka ka, kuma in ya kashe ka sai da a ce lalle a bar mu Allah ba wani mataki za a ɗauka. To amma shi yanzu talaka inda zai irin wannan faɗin gaskiya sannan ka zo kama shi, in ya kama kai kashe ka, to lalle ba shi ba, har mutanen anguwan kowa sa tafe shi kuma kowa sai an bi shi an kama shi. To shi yasa kake gani ko da wani lokaci ake ma talaka hawan kawara, domin yanzu za ka ga duk inda kaga ana shan wahala to za ka samu fa talakawa ne suke shan wannan wahala, duk kuma inda ake samun jin daɗi to za ka ga masu kuɗi ne. Domin yanzu wannan fama da muke yi na matsala na rashin tsaro a arewacin Najeriya, kowa ya san cewar masu 'yan ta'addan nan masu zuwa suna kashe mutane talakawa ne tsantsa, sannan kuma su ma wanda ake kamawa ana kashewa talakawa ne tsantsa, sai dai ɗaiɗaiku daga cikin 'yan siyasa ana samun kuskure a kama wasu, ko kuma ɗaiɗaiku daga cikin masu kuɗin ƙasar nan su ma ana samu a kama wasu. To amma su mafi yawanci 'yan siyasa da manyan masu kuɗin nan za ka ga duk inda za su je suna yawo da jami'an tsaro, sojoji ko 'yan sanda wanda suke kare lafiyarsu. Duk dai da kwanakin baya shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙarin zai janye duka wasu 'yan sanda wanda suke take masu kuɗi baya, wanda kuma yin hakan ba ƙaramin ganganci ne ba da sauran 'yan siyasa ya zama to lalle ba su da 'yan sanda, ko sai dai a sa jami'an civil defense, kaga ba cinya ba kafar baya. Shi dai dama ko da wani lokaci yanzu ƙasar nan tamu Najeriya kana yawo da jami'an tsaro suna gadin gidanka, amma baka tsira daga wannan rashin mutuncin da 'yan bindigan nan suke yi ba. To ina kuma yanzu a cika matsayin ka na mai kuɗi kana ya ba jami'an tsaro, to kaga abin zai riga zai karu, zai kuma zai wuce tunaninka, tunda yanzu kowa san cewa wa'annan mutane suna da infomomi a cikin gari, wanda kai kana can kana harkokinka baka damu da su ba, haka kawai sai kaga sun dira gidanka kuma an je an kamo ka da kai da iyalanka baka ji gani ba, a kai ka cikin daji lalle a ce ana buƙatar irin wannan miliyoyin kuɗi, wanda kuma wani lokaci irin wannan kuɗi da ake buƙata a hannunka lalle ba za a taɓa samun su ba, komai a haƙuri a sai ga lalle ba za a kyale ka ba, wanda kuma a ƙarshe sai a cika wadar riƙonka. Irin wannan abin da ake lalle ba ƙaramin zalunci ne ba, amma kuma ko da wani lokaci abin da mutane ya fi kamata su gane shine lalle idan mutum ya zo ya faɗi ra'ayinsa to kawai kyale shi akan ra'ayinsa. Shi dai dama kamar yadda ya fito ya faɗa lalle talaka da ya ce ba zai ba, kai kuma da kake ganin cewa lalle za ka iya ba talaka, to kawai ina ganin ka je ka ba talaka, in ya so shi alijita in ya zo gidanka nema aure kaga sai ka ce ba za ka ba shi ba, tunda kana hangen shi talaka ne, tunda ko shi yanzu alijita lalle ya ɗauki kansa a matsayin mai kuɗi ne, kuma haka yanzu kenan idan zai je neman kuɗi yanzu lalle sai dai je gidan masu kuɗi, tunda dai matar shi wanda ya auro asali dai ƴar talakawa ce, tunda shi ma lokacin lalle yana cikin talauci, to amma yanzu ya riga ya haɗa alaka da 'yan siyasa wanda kuma yake ganin ya riga tara kuɗi. Amma abin da zai baka haushi shine mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara, wanda ana ganin cewa lalle duk ƙasar nan tamu Najeriya babu wanda kai samun nasara game da harkar siyasar da ake a ƙasar nan tamu Najeriya a bangaren waƙe-waƙe, bai taɓa fito ya faɗi irin wannan kalamai ba, wanda kuma har gobe mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara duk da irin abubuwan da yake lalle baya goyon bayan talaka, to amma bai fito ya faɗi irin wannan kalamai ba, wanda kuma ni na tabbatar da shi ne ya fito ya faɗi irin wannan kalamai. Zagin da za a yi masa sai sissilinka zagin da aka yi ma alijita, domin dai kowa ya san cewa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara duk irin abubuwan da yake lalle zanzan abu zahiri ya tare da talaka ne, amma irin wannan kashe-kashe da ake a ƙasar nan tamu Najeriya mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara bai taɓa fitowa saki gwamnati ba, kuma bai taɓa fitowa ya ga manyan ƙasar nan gaskiya ba, sannan kuma talakawa sai sha fitowa suna kiransa dan Allah dan annabi ya kokari ya ga mu shugaban kasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu irin wayannan abubuwan da suke faruwa tunda suna tare, amma ma kai siyasa Dauda Kahutu Rara babu ruwansa. Sannan kuma ko da wani lokaci duk wanda ya kokari ya fito ya zagi shugaban kasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ma kai siyasa Dauda Kahutu Rara zai fito ya bashi kariya, ko jama'a abin ya musu daɗi ko da bai musu daɗi ba haka zai fito ya faɗa. Amma shi ma kai siyasa Dauda Kahutu Rara zaka ga duk irin zagin da za a yi masa da cin mutuncin da za a yi masa, ma kai siyasa Dauda Kahutu Rara za ka ga bai damu da wannan ba, amma matukar ka taba
shugaban ƙasar Najeriya ko kuma gwamna ko kuma wani babban ɗan siyasa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara zai fito ya bashi kariya, amma sai dai da wannan abin da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara yake za ga da zaran kuma ka sauka a mulki shi ma zai ɗauke ka lalle ba bakin komai ba, kuma shi zai fara fitowa yana tona asirinka domin kowa ya gani irin fitilcin da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara ya tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, inda da zaran Muhammadu Buhari ya sauka a mulki a wannan lokaci mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara ya fito kurukure ce lalle shine ya kashe wannan ƙasa, wanda kuma lalle a wannan lokaci ba taɓa tunanin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara zai fito ya faɗa haka ba, ganin cewa lalle duk wata nasara da mawaƙin ya samu lalle shi ma same ta ne sai da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. To shi yasa ake gani ko wannan yanzu Bola Ahmed Tinubu da yake kan mulki duk lokacin da aka ce ya sauka mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara zai fito ya mushi butulci, kuma zai gaya mashi lalle abubuwan da ya san cewa ba su dace ba, wanda kuma a lokacin ne zai fito ya faɗi gaskiya zai ce lalle shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ne ya kashe ƙasa, amma fa in bayan ya riga sauka a mulki amma tun da yana kan mulkin sa bai isa ya fito haka ba, duk wata kariya kuma zai fito lalle ya bashi kai tsaye, ba zai taɓa yadda ya wani abu zai tozarta shi ba, tunda ya san idan ya haka a halin yanzu za a kama shi, kuma an kama shi babu wanda zai karɓo belin sa. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zan kawo tasha tamu ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Da ake faɗa tun da farko, sannan dama tun daga farko kuma wannan shine maganar da ake faɗa, innal ladzina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya. Allah ya ce lalle wa'anda burin su kawai ya za su samu duniya, burin su ya za su samu kuɗi su ji daɗi a cikin wannan duniya. Idan ga sun yi mu'amala da kai to kana da kuɗi ne, idan ga kai mutunci a wurin su to kana da kuɗi ne, idan ga sun baka auren ƴaƴansu to kana da kuɗi ne. Su a wurin su hanyar da suke gwada mutum ya cancanci su yi ma'amala da shi ko karfi shine kawai ya zama kana da kuɗi. Innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya. Akwai wani mawaki ko mance wani maroki, dan maroki ne roko yake yi, maroki. Kwanan nan nake ga ana hira da shi yake cewa shi ba zai dau shi ba wa talaka ba. Haka ya faɗa, ba zai dau shi ba wa talaka ba. Kuma a maganar nashi ne ji ya ce ai talaka ɗan rigima ne. Yace idan ba rigima ba ya za a yi kaga dillali ko shushe ne yana da mata uku, ya kira abin da rigima. Sannan kuma yace wai annabi ba zai yi alfahari da irin wa'annan yaran ba, wai iyazu billah. Wallahi da na tsaya na dube shi ya na ga jahili ne ta fiska biyu. Na farko cikakken jahili ne ta fiskar addini, wallahi tallahi jahili ba abun da ya sani, cikakken jahili ne ta fannin rayuwa ma. Kai na da jahili ne, aikin jaridan da yake ma bai san ta ba, da san aikin jarida da bai faɗi maganganun da ya faɗa ba. Dan maganganun da ya faɗa sun ja mara tsinuwa da baƙin jini da kiyayya a zuciyar talakawan Najeriya. Kuma billahi lazi ba wai kai ba, duk wani wanda ka san mai faɗa a jini a ƙasar nan talaka shine gatan shi. Da ce ya karanta aikin jaridan ba da molan kayan yake ba da bai faɗi wannan maganan da ya faɗa din ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, wa'inda suka fi wa'insu a wurin ku sune wa'inda suka yi karatun Qur'ani wa 'allamahu kuma suke koyar da shi Qur'anin, wa'inda sune wa'inda suka fi wa'insu. A wajen jama'a Allah yake cewa a wata aya yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja, wa'inda suke da ilimin Qur'ani, ilimin addini. Allah ya ce to ko a cikin masu imani wa'annan Allah yana daga darajarsu. Shi yasa wata aya ba Allah ya ce man asanu qawlan mimman da'a ila Allah, ya Allah ya ce wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah ya ce babu wanda yafi magana mai kyau kamar wanda yake kira zuwa ga addinin Allah. To da haka zo magana auren, shi yasa manzo Allah ya ce idan za ku ba mutum auren ƴaƴanku, manzo Allah ya ce ku duba addinin shi, yana da addini. Saboda addini ake duba wurin ba mutum ya, ba wai talaucin shi ake dubawa, addini ake dubawa. Yana da addini zai iya rike ta tarbiyyantar da ta hanyar addini, saboda Qur'ani ya ce ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum, ku kare kanku wa ahlikum, sanan ku kare iyalanku naran daga wata wuta. So wa yake da ilimin addini wanda zai guiding din iyalanka, ba wai rayuwar duniya ake, ba wai su ji daɗi a duniya ake magana ba. Aure ibada ne wanda zai me amfanin ta ji daɗi a nan duniya, ranar gobe kiyama ta shiga wuta. Me amfanin ta ji daɗi a nan duniya, ranar gobe kiyama ta shiga wuta. Amma saboda kai dan jahila ne baka san addini ba, ka zo ka bude baki kana faɗan maganganun banza, maganganun wofi. Idan kana maganar duniya yadda zai ta aure, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk tsokar da aka gina ta da haram wurin jahannama ne bi dacewa ya zama makomar wannan tsoka. To ka dauki yarka ka je ka ba mai kuɗi wanda haram yake ciye ciyar da ita da haram, ya tufatar da ita da haram, su mutu su tafi wuta tare. Wannan gata ka mata?
shi yana da cikakken jahili ne. Amma mai ilimi shine wanda zai rarraba haram da haram da yayi buga-buga a talaucin nashin, a dillancin da kace yana yi din, a shushe nan da kace yana yi din, ya je ciyar da ita halal yafi wata. Na rantsa da Allah kan ta aure dan siyasa mai kudi zai ta satin dukiyar al'umma yana ciyar da su da haram su mutu su shiga wuta. Wanda irin jahilci da tumatanci da dabbanci ne wannan. Gane yana bala'i respect din shi, yana faɗan wannan maganar daga ranar da na ganin mutuncin shi da darajar shi. Cikakken jahili ne. Duniya, sannan idan kuma maganar duniya kake yi, in maganar duniya kake yi, sadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya ce wanda su ne wanda Allah ya ce kuntum khayra ummatin urjiyal linnasi ta'muruna bil ma'ruf. A wani waje ma ya ce radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su sun yarda da shi. Su ne wanda Allah annabi da yace Allah da yace Muhammadur Rasulullah yace wallazina ma'ahu wa'inda suke tare shi ashidda'u alal kufar yace ruha ba'u bainahum. Duk sabin manzon Allah kaga mutane ne da masu kudi a cikin su. Mutane ne masu kudi a cikin su. Kai dukkan annabawan Allah ka kama in ga cire annabi Sulaiman, annabawan Allah gabaki ɗaya annabawan Allah guda nawa ne masu kuɗi. Ka ga maka kuɗi wata tsiya ce a musulunci. Manzon Allah shi ya zace li kulli ummatin fitna wa fitna ummati almal. Manzon Allah ce kowace al'umma akwai jarraba wanda Allah ya mata da shi. Ni al'umma da Allah ya jarrabe ta da son duniya da son kuɗi. Ne kuɗi. Ba kudi su ne Allah yake cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitna wa alamu anna ma amwalukum wa auladukum fitna ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an zikrillah wa may yaf'al dhalika fa ulaika humul kasirun. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti adakumul maut. Kudi fitina Allah ya kira su a cikin Qur'ani. Amma saboda kai jahili ne baka san addini ba, kace wai ba za ka dauki ƴaƴanka wai ka zo ka ba wa talaka ba. Kuma dai people borrow it. Talaka ma in dan arziki da mutunci wani talaka ne zai aure yar maroki. Wani talaka yanzu kamar ni wannan maroki zai dauki ayi bani in aura, wallahi tallahi ba zan aura ba saboda za ta bata maka zuriya. Kai maroki ne, waka kake ka ciyar ka sha ka tufatar da kanka ka tufatar da matarka da ƴaƴanka. Waka kuma haramun ne a musulunci. Duk duniya na rantsa da Allah babu wanda ya ce waka ba haramun bane. Ga aya a suratul shu'ara, ga aya a cikin suratul isra, ga aya a cikin suratul rum. Wa minan nasi man yashari la hawal hadis li yudilla an sabilillah bi ghairi ilm. La hawal hadis Abdullahi ibn Abbas ya fassara la hawal hadis yace waka ake nufi, yace la hawal hadis sanda yace waka har sau uku. Waka haramun ne. Kai kuma da haram kake ci alijita, da haram kake sha ka tufatar da ƴaƴanka, ka ciyar da ƴaƴanka da kake cewa ba za ka ba wa talaka ba. Manzon Allah kuma ya ce tsokan da aka gina ta da haram wutan jahannama ne ya dace ya zama makomanta. Ai kai ne za ka wa ƴaƴanka ga ta gaba da ka daina roƙo da waƙa ka nemi halak sannan ka zo ka faɗi wannan maganganun. Waƙa haramun ne. Allah kuma ya ce a suratul Maida inna Allah yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah asay from only those who are righteous. Allah yana karban ibadan wa'inda zai are pure. Ba wai kazami kucaki irin ka ba. Manzon Allah kuma yake faɗa a wani hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a wani hadisi inna Allah ta'ala dayyibun la yaqbalu illa dayyiban. Allah mai tsarki ne baya karban aiki yayi mai tsarki. Ka zama yake nufi da wannan? Idan kai amfani da kudin haram ka siyi riga ko ka dinka riga ka sa, idan kai sallah da wannan riga Allah ba zai karba ba saboda shi Allah mai tsarki ne. Inna Allah yataqabbalu Allah mai tsarki ne kuma baya karban aiki mai tsarki. Inna Allah ta'ala dayyibun la yaqbalu illa dayyiba. Allah mai tsarki ne baya karban aiki mai tsarki. Kai kuma maroki ne, roko kake fa ba kudi ko kwanan na gan shi a je wani kasa ne roko kake maroki. Kai ne kake faɗa wannan magana. Kuma billahi allazi ku je ku duba record din shi, ai ya binciken asalin shi ma ku je ku duba dan talaka ne, dan matsiyata ne shi. Kai dan matsiyata ne ma ba dan talakawa ba. Dan talaka ne. Inda kai ba dan talaka bane zaka zo ka fara roko a baka, inda akwai arziki a gidanku ai da kawai dai mu kashe kasuwanci kana manyan kasuwanci. Amma kai kake duba wannan kake faɗa irin wa'annan maganganun. So saboda haka wayannan mutanen burin su kawai shine rayuwar duniya. Innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa daga cikin talaka in gaje su auri yar maroki wala ba su aura to su ne da ita. Yanzu ba tarka ce babanta maroki ne ko aka babanta yana rawa yana da waka ina mutunci a wannan abin. Ko ringa maka da magana na san manyan malamai a ƙasar nan wanda sun dauki yasu sun ba wa talakawa. Na sani akwai abokina wanda ya auri irin wani babban malami a ƙasar nan, abokina ne. Wallahi ina gaya muku idan malamin yana wa'azi bidiyo yake mar ya sa waya ya bar bidiyo
kaga da mai yin kenarawa mai yin bidiyo ko ke kitawa bai da shi, kuma wannan malami babban malami ne ko mai kudi na ma dauyar shi ya bashi, amma saboda matsiyaci ne kai, jahili ne baka sa addini, kana cewa zaka daura ka ba wa talaka ba saboda mahaukaci ne kai. Atiku Abubakar wanda yake neman shugaban kasar Najeriya, na san dai Atiku Abubakar ya fi ka arziki, ka je ka bincika, ni na san ƴaƴan Atiku Abubakar guda biyu wanda ɗaya nashi ma almajiri ne ya aure ta, malamin addini ne ya kora a gida Atiku ya bashi ya aure ta. To Atiku zai dau ƴar shi ba wa talaka, who are you? Kai maroki, kai ne zaka ce ba za ka ba talaka ƴarka ba. Wani mai mutunci ne, ba wani mai mutuncin da zai aure ƴarka, sai dai ƴan iska ƴan uwanka su za su aure ƴarka. To dama duniya ne a ransu, innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya. That is how Allah described it in the glorious Quran. Duk plan din su, burin su kawai ya za a yi su samu rayuwar duniya. They are not even care about hereafter. That is how Allah described them. Saboda ka je ka dauki ƴarka ka ba wa masu kudi wanda suka ci haram, dama da haram kake ciyar da ita, da haram kake tufatar da ita da uwarta, to ka je ka dauki wanda zai ciyar da ita haram, su ci haram, su mutu akan cin haram. Shikenan wannan shi ne abin da zaka yi. Jama'a ƴan uwa, abun ne akwai ban takeici. Allah ya ce wa laqad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi. Allah ya ce we have created hellfire, many people among mankind, and their final destination they are abroad with hellfire. Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Why? Because this kind of they did not allow their heart to receive the admonition of God Almighty. Allah ya ce wa lahum ayunun la yusiruna biha. Allah ya ce suna da idanuwa guda biyu haka, amma they are spiritually blind, they are not physically blind. Wa lahum adhanun la yasma'una biha. Suna da kunnuwa biyu amma kurame ne, sun mun bukumun mun fa mu la yarji'un kenan. Burin su kawai shine rayuwar duniya. Me